Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ɗan ƙanƙanin lokaci bari ɗan yi bidiyo yadda ake withdraw na Worldcoin. Da farko kana buƙatan ka yi amfani da VPN gaskiya. So kamar wannan shine VPN da muke amfani da shi tun lokacin da muna claiming. So in ka taɓa shi sai ka shiga. Already ni na riga na zaɓi ƙasar France a matsayin wanda zan canja location na. So sai in yi connecting. Zan jira ya connecting. So already ya riga ya connecting. So abinda zan yi kawai kai tsaye zan wuce zuwa cikin app na na Worldcoin. So ga shi nan a ƙarshe sai in taɓa shi. Zan jira ya buɗe. So an ce app nawa yana offline. Yawwa na samu ya buɗe. Sai in taɓa. In ya buɗe ma za ka kalle shi yana wannan wurin ko? Sai ka taɓa wannan filin da kake gani alama na dollar. To na taɓa wurin. Ga shi ya buɗe min ga kaman haka ga inda za ka kalla naka Worldcoin. Already ni na riga na cire nawa. Sai ka taɓa wurin. In ka taɓa wurin, ka gani nawa ya nuna 0 saboda already na riga na kwashe shi. Sai ka taɓa filin send ɗin nan. Wannan send. In ka taɓa wurin, sai ka taɓa filin not now ɗin nan ba dole sai ka sa shi ba. Not now. To a nan wurin za ka yi paste na wallet address ɗin da ka yi copy. Zai nuna ma no result. To amma daga ƙarshe zai fitar ma da wannan bayani cewa wani external wallet ne. Dama external wallet ne daga OKX na ɗauko na optimistic. So sai ka taɓa kansa. So gashi ya fitar ma da wannan rubutu confirm you are using optimism. I understand that for withdrawal I should provide optimism address. Sai in danna confirm. So naka tunda baka yi withdraw ba za ka ga Worldcoin naka anan har da balance a ƙasa. Sai ka taɓa wurin. Already na riga na cire nawa. In ka taɓa wurin sai fitar ma za ka saka adadin Worldcoin ɗin da kake so ka yi withdraw. Shikenan sai ka danna confirm. Za su ce ka yi long hold. Ka danna shi sosai kar ka sake. Ba wai irin ka danna so ɗaya ba ne. Ba wai ka danna so ɗaya ba. In ka danna za ka riƙe ne kamar long press hakan nan. In ka yi long press zai fara processing na sending da kanshi zai tafi. So wannan kenan.